mata ango yar mutunci, faran nan Allah ne ya bani. Garin nan sai zance ake yi wa kyakkyawar mata na samu, a jani ta dama a jani hauni, na ce musu Allah ne ya bani. Saya kai malam bar iso ne, yabon da kake min ya ishe ni. Idan ka ganka akan gadon nan sai ka kawo kazar amarci. Yanzu kan sai dai musu mayi gobe tun da bakin alƙalami ya bushe. Kana lekawa kofa yanzu carab sai 'yan sanda su kwashe. Duk wannan daga baya gabana, a tashi a nemo ko in bushe. Tunda hakina ne amarya, a kawo mun kazar amarci. Sun yi bacci amarya ai da kin ci suya. To me ya hana ka ka tana da mini, ko me rai ce ni in soya. To ki hakuri yanzu kan dare ne, ba ni da halin kuma in juya. Malama tashi ka bar gidan nan, ka nemo min kazar amarci. Ko Allah zai sa a samu, amma dai yanda dare ya tsala ina tsoron sha'anin garinmu. Dan rannan ma a cikin duhu godiya ta fito mana hada gemu, dan haka za mu yi sai muka yi haka har na buge wa Buhari benci. So kuma sai ka tsere. To ai akwai 'yan banga ne a titin, kamar ma na ga biyar a zaure. Ka ce musu sai hakuri su barka, ka nemo min kazar amarci. To wai gidan nan tun da muna da gaushi, ko in buge kazar su bello. To wannan ya rage naka malam, ramar da ka kulla ta kililo. Kai ina ga yushe mai suya kawai zani in ta doshi a lokacin nan, sai dai shi ma fa matsoraci ne da gyar ya fito a cikin daren nan. Kwaɗayin ne yau ya tashi. Amaryar za ka tara da ɓera don tsabagen cin mutunci. To ruwan ka in bai isa alwala ba, an ce ka yi ta mama ka tashi. Ko me za ka faɗa ka kare, ka je ka sayo kazar amarci.